Yanzu ga labarin duniya da ɗumi su. Ga labaran duniyan da farko ga kanunsu. Iran ta musanta zargin Amurka na sayarwa Rasha jiragen yaƙi wanda ake sarrafa su daga nesa. Babu wata shaida da ta tabbatar da cewa ƙwayoyin cutar COVID-19 sun fito ne daga ɗakunan bincike a ƙasar China. Sannan za ku ji cewa mutanen ƙasar Mali sun amince da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da kashi 97 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ofishin jakadancin ƙasar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ya musanta zargin da gwamnatin ƙasar Amurka ta sake nanatawa kan cewa ƙasar Rasha na amfani da jiragen yaƙi wanda ake sarrafa su daga nesa ƙirar ƙasar Iran a yaƙin da take fafatawa ƙasar Ukraine. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran kafin haka ta nakalto jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield tana faɗar haka a wani taron 'yan jarida da ta kira a jiya Juma'a. Ta kuma ƙara da cewa tana wannan jawabin ne a madadin gwamnatocin ƙasashen Amurka, Faransa, Birtaniya da Albania da kuma Ukraine. Linda Thomas Greenfield ta ce hakan da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi ya zaɓa wa ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 2231 wanda ya hana ta sayarwa wata ƙasa makami wanda tazararsa zai kai kilomita 300. Amma ofishin jakadancin Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ya musanta hakan, ya kuma ƙara da cewa Amurka da ƙawayenta sun yi wannan zargin ne a wannan lokacin don ɓata sunan Iran a rahoton da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya yake fitarwa a kowane watanni 6 dangane da ɗabbaka ƙudurin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 2231 kan shirin nukiliyar ƙasar Iran. Labarin ya ƙara da cewa ƙasashen Iran da Rasha duk sun musanta cewa ana amfani da makaman ƙasar Iran a yakin na Ukraine. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ja kunnen haramtaccen ƙasar Isra'ila kan cewa ta kawo ƙarshen kisan Falasɗinawa da take yi a yankin yamma kogin Jordan kafin al'amura su fice daga hannunta. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto Volker Turk, babban kwamishinan kare haƙƙin bil'adama a hukumar, yana faɗar haka a jiya Juma'a. Ya kuma ƙara da cewa dole ne hamci ƙasar Isra'ila ta mutunta dokokin ƙasa da ƙasa a mamayar da take wa yankunan Falasɗinawa, ta mutunta rayukan Falasɗinawa, ta daina amfani da makamai don kisan Falasɗinawa musamman a yankin Jenin da gewayensa. Har ila yau jakadan ƙungiyar tarayyar Turai a haramci ƙasar Isra'ila ya yi Allah wadai da hamci ƙasar Isra'ilan kan dirar mike da take yi a yankunan Falasɗinawa da ta mamaye a yankin yamma da kogin Jordan, musamman barin Yahudawa 'yan share wuri zauna a wa'annan yankuna suna shiga cikin yankunan Falasɗinawa suna kisa da kuma ƙona dukiyoyinsu. A ranar 19 ga watan Yuni da muke ciki ne dai sojojin hamci ƙasar Isra'ila suka kai hare-hare ta sama da kuma ƙasa kan garin Jenin, inda suka kashe akalla Falasɗinawa 7 daga ciki har da yara maza da mata. Jami'an leƙen asiri na gwamnatin ƙasar Amurka sun tabbatar da cewa ba su san asalin inda cutar COVID-19 ta samo asali ba kamar yadda gwamnatocin Amurka da kafafen yada labaransu suke yadawa kan cewa ta fito ne daga ɗakunan bincike na ƙasar China a birnin Wuhan. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta bayyana cewa a wani rahoto mai shafi 4 wanda hukumomin leƙen asirin ƙasar Amurka suka fitar a jiya Juma'a sun bayyana cewa sun kasa gano daga inda cutar ta samo asali. Hukumar CIA da sauran hukumomin leƙen asiri na ƙasar Amurka sun ƙara da cewa sun kasa gano asalin inda cutar ta fito a ɓangaren cututtuka na ɗabi'a ko kuma dai aikin bil'adama a ɗakunan bincike, saɓanin yadda rahotanni daga bangaren gwamnati da kuma kafafen yada labarai na Amurka suke yayatawa. Rahoton ya kammala da cewa hukumomin sun gudanar da bincike mai zurfi a Wuhan Institution of Virus, wato WIV a takaice, ba tare da samun wata shaida kan abin da suke nema ba. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran.
Mutanen kasar Mali sun amince da sabon kundin tsarin mulkin kasar wanda sojojin kasar suka rubuta da kashi 97 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada. Shafin yanar gizo na labarai African News ya nakalto hukumar zaben kasar tana faɗar haka a jiya Juma'a, ta kuma ƙara da cewa wannan sakamakon wucin gadi ne kuma cikakken sakamakon yana zuwa nan gaba. Sojojin kasar dai sun bayyana cewa akwai buƙatar a samar da sabon kundin tsarin mulkin kasar don magance matsalolin tsaro wanda suka hada da 'yan jihadi da kuma 'yan tawaye daban-daban da suke bullowa a kasar. Har ila yau hukumar zaben ta bayyana cewa yawan waɗanda suka cancanci kada ƙuri'unsu da suka fito zaben sun kai kashi 39.40 cikin 100, sai dai 'yan adawa da kuma 'yan tawaye a arewacin kasar ta Mali sun bayyana rashin amincewarsu da sabon kundin tsarin mulkin kasar. Sannan masu sanya ido sun bayyana cewa akwai kurakurai da dama a cikin yadda aka gudanar da zaben a makon da ya gabata. Ruwan sama kamar da bakin kwarya ya yi sanadiyar ambaliyar ruwa a unguwar Trademore ta babban birnin tarayyar Najeriya Abuja a jiya Juma'a. Babu labarin rasa rai, amma ambaliyar ruwan ta jawo asarar dukiyoyi da dama ga mazauna yankin. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta nakalto Dr. Abba G. Idris, darekta mai kula da al'amuran jin kai da taimakon gaggawa na babban birnin tarayyar, yana tabbatar da faruwan ambaliyar ruwan. Ya kuma kara da cewa tuni ma'aikatan tallafi da taimakon gaggawa sun garzaya zuwa unguwar, wato a yankin Lugbe na babban birnin tarayya. Labarin ya kara da cewa unguwar ta saba fuskantar ambaliyar ruwa a 'yan shekarun da suka gabata, in banda shekara ta 2020. Labarin ya kara da cewa unguwar bata da hanyoyin kwararar ruwa da suka dace. Har ila yau an gina wasu gidaje kan hanyoyin ruwa. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniya kenan.